Eddie Music Studio. Babbar yaya ta Bauchi na gaida ki, Mommy Hanifa Collection wani yake wa keke. Hajara Sa'idu Badara ita ce nake wake ba, ya ga Alhaji Sa'idu Badara mai rigayi baba. Allah ya gafarta ma, aljanna ta zamto makoma baba. Mijin Hajiya Zuwaira wayo mama, mama matar baba, Allah ya gafarta. Ga 'yar kasuwa kin mai da kowa nake, baki fada ke momi ke dai sana'a take. Ba ta fada ita momi a kasuwa ta yi barke. Hajiya momi Hanif mai bawa mata aiki, mai siye da siyarwa momi ita ba ruwanta da yaki. Makiya ba su san ki ba, da wala abaga a barki. Ke ce a sahun gaba 'yar kasuwa mai ban mamaki. Momi na gaishe ki, Momi na gaishe ki, Mommy Hanifa Collection. Walla baki da tension, Mommy ba ta corruption, kasuwa take good action. Inda ka kawo za ta siya har kulla relation. Mai sai da zinari ta siya a Bauchi sai Mommy, Mommy Hanifa. Sai da zinari ta siya a Bauchi sai Mommy, Mommy Hanifa. Da tsoho da sabo kowanne ku ɗauko ku kawo Mommy Hanifa. Inda yi gwalne, inda yi gwalne, inda yi gwalne Mommy Hanifa. Inda yi gwalne, inda yi gwalne, inda yi gwalne Mommy Hanifa. Akwai abaya da turare ma duka abinta Mommy, Mommy Hanifa. Dambu bai Mommy Hanifa, cikin floss za ku samu Mommy Hanifa. Wayo Allah daɗi ni ma ina so in ɗana Mommy Hanifa. Mama Hanifa da Fahad ina hanan zanabe da Mommy Hanifa. Matar Alhaji Hassan Giwa ta Bauchi na gaida Mommy Hanifa. Alhaji Hassan ka gode Rabbana shi ya baka Mommy Hanifa.